Wannan fa za ta yi kasuwa. To yanzu abin da ya kamata. Mu je a ɗauke ta, kai sai a ɗaure ka. Kan ka dawo daga wurin mahan sai ta koya ka ce. Ban ji ba, a ɗau? Kai za a ɗaure. Ina wai? Can wurin ita akwai. Ka ga yadda mai ita kai ya gani. Shage abokina, mu je kawai, wallahi na yadda. Halo Alhaji, gani nan kofar gidanka, akuyar ce na kawo ma. Kai, mutumar uba. Kai, ba yana yanka ka ba Allah tsine. Da Allah da Annabi kai hakuri, wallahi mutum ne da Allah dakata mutum ne bil adama ne. Wayo uwa. Ba bil adama kake ba ko uban wa kake he na sasso kama karfan nan.